musamman mata, ba ma mata saboda rashin ganin su, amma maza zaka tara mutane wajen guda 10 in ana zama a ma'aikatu suna alwala zaka ga alwala na mace ba, amma wa zaka bi ka ce mai dawo ka saki ba ta yi ba. Saboda kaga dai na farko a alwala za a kalli fadin fuska, ina ne farkonta ina ne ta, wani tun daga fadin da tsawon duk gaba ɗaya bai kai ƙarshe ba, sai wanke ta iya nan ya wanke ta iya nan, ya faro iya nan ya faro iya ya tsaya iya nan, bai je ƙasa ba, nan bai zo nan tushen kunne ba, to alwala ba ta yi ba. Wani in ya zo guntsar ruwan kawai yake haka ya zubar, ya guntsa ya zubar, ya guntsa ya zubar, ya guntsa ya zubar, ya gama, bai kurkura baki ba kwata-kwata. Saboda cewa aka yi a guntsu ruwan a buga shi cikin baki, a kurkura, a buga, ya bugo nan ya bugo nan, kai haka ko ina ya bugo ta nan, ya bugo ta ƙasa, ya bugo ta sama, ya bugo ta gefe, ka kurkura kenan. To yanzu ne kai aikin alwala. Sannan baka zuwa ruwa na bakinka ka ɗauko yatsanka ka ɗauka ka sa ciki kai cabal kai, wannan bai cikin alwala kwata-kwata, ka kare ƙa'ida alwala. Kurkurawa ake daban, kuma maganan goge haƙora daban. Inda sadda kake so ka goge haƙoranka ne kafin ka fara alwala sai ka goge haƙoran, ko kai asuwaki, ko ma in wasu ma suka ce ba ma inda aka ce ma yatsa, dokaddana ma da yatsa. To amma wani zai sa ruwa ne ya haka in zai alwala ya haka da yatsa, ya wani haka ba jijja gwalgwalo kawai kai. Sannan aka ce idan ka guntsi ruwan kuma ka guntsa kai haka, to wanda ya rage rabawa biyu za ka yi, ka guntsa ka kurkura ka zubar, sauran da ke cikin hannunka da shi za ka shaƙa da hannun dama kuma ka fyace da hannun hagu.